Barka da shigowa Zangon Waka TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar muku da mun ɗora sabon bidiyo. Soyayyar ki na rike da ke na yi roko wanda ba sake ki bani go ki sani a zuciya. Soyayyar ka na rike da kai na yi roko wanda ba sake ka bani go ka sani a zuciya. Tsanani akan san ki zan dake na baki so da kauna farrake a nan gari batun ga nake amsa gare da kin ji sarauniya. A zuciya da saka rayuwa ce karfafa a kankane ina da ɗan zurfafa ka zangaran kamar barbar rufa sai da akwai ka jiki zai bar zufa don ka zamo mai sanyaya zuciya. San akan yake ni ban jinkira dan hankali akan ki ya tattara abu guda ki sani na tunzura abinda zai sa kan ki na makara a rayuwa na san ni kike jira da ke kadai zan rayu a duniya. Kishi da su kake mini na sani ka mini tozali na yi gani farin ciki da kai zan yi ba wani abun gani da sanyaya zuciya. Mai suna a nan gari soyayyar ki na rike da ke na yi roko wanda ba sake ki bani go ki sani a zuciya.